zingana Maiduguri ta ce na cika alkawari sai da ta kai ni na zaga gari kuma na ga iyayenta na ga kawayenta kuma na ga idanu ta zinariya. Masa. Nawa ta maka? Taban 600. Surang taban. Sarawa sabi. Ada nasi. Kamera call ba sa? Eh, siapa? Mana? Yang kena. Yang tadi